gaskiya Allah ce jama'a mu saurara wa udiyat kullu nafsin ma amila wallahi musulmi duk abin da mutum ya aikata nan kowace rai wa udiyat kullu nafsin ma amila kowace rai nan a cika mata aikin ta a nuna mata abin da kai a duniya in ji Allah wa huwa a'lamu bima yaf'alu ubangijin mu yace ko shi Allah masani ne ga abin da bayi suka aikata a wannan rana karkan wa abida da abin da aka halitta da abin halitta da wanda aka sani da wanda ba sani ba ka rufe daki ka saba ma Allah nan ga aikin nan ka hau jirgi ka ce America nan ga aikin nan a mota ka saba Allah nan ga aikin duk abin da kai gashi an tona asiri yau mutubulan sara'ir ranar kenan asiri duk abin da mutum ya ƙarya ta kare gashi gaban Allah alladina kafaru sai da mu saurara lokaci ba ya tabbata in ji Allah ta'ala alladina kafaru Allah ce ina ɗan iska ina mutanen banza ina miyagu ina mahatsafi ina ɗan da ya rena uwarsa ina wanda ya rena ubansa ina wanda aka waye gari wato ya aure amma bai tsare ba ina matar da ke ci ma namiji kwala ina matar da ke fita tana tafiya ainihin mijinta bai yadda ba ina macen da ke sa takalma da jakatar tana rangwada da aurenta ina yarinya da ta rena ubanta mahaifi ita ya boko ta waye amma ta dauki ubanta dattijo ina niga mai sa wando ya sa riga ya dauko hula ya kafa gaban goshinsa ya dauka duk garin su duk kauyen su duk gidansu ba wanda ya fi karfinsa nan ga su za a kama ai dangali kamar raƙumma Allah ya ce muna nan tsaye ga rana ga babu abinci ga yunwa ga masifa nan sai Allah ya ce rasulullahi ne ke bukatar ka annabi zai bude hannunsa ya ce ya Allah mutanen nan sun shiga wani hali mutane kai ya fashe kai ya bage Allah ayi hisabi dan wuta ya sai wuta dan aljanna ta fi aljanna sai Allah ya ce mana wa kuntum azwajan salata nan sama ta ɗaya ta bude mala'ikun da sun sauko sama ta biyu ta bude mala'ikun sun sauko sama ta bakwai ta bude mala'ikun sun sauko ga tahu bakwai nan ga aljannu a gaban su mu ga mutane ga mu nan a tsakiya in ji Allah sannan abu da ƙasa mala'ikun su fito abu da ta biyu mala'ikun su fito abu da ta uku mala'ikun su fito har zuwa ƙasai guda bakwai jama'a sai mu auna kun ga sahu 14 kenan ga na aljannu a bayan mu nan mu mutane mu ne tsakiya gaban mu ga wuta bayan mu ga aljani nan Allah zai kira mutane ya ce ya ma'asharal jinni wal insi Allah ce ya kai taron mutum ko aljan ina mutanen duk duniya ina aljannu ina mutum ina aljan ku ba da anan kunnan ku ko sama ko kasa kuna da gurin gudu yau ku gudu ku tsere man alyama a wannan rana ko a sama ko a kasa a duniya na aiko masu wa'azi in Allah zai dankara mana wannan magana wadda ba mai mana maganin ta sai dai Allah ce ya kai mutum ya kai aljan kaji Allah bai maganin mala'iku da anan ita in kuna da gurin gudu ku gudu a duniya dan uwan ku bai wa'azi ya je iya wa'azi amma kun kare tashi ba ku tsaya ba wani ya hau mota ya baggano su wani ya dauki gatari ko sanda ya ce gidan dan uwansa ya ce zumunci amma ba dan Allah ya tauba dan ana wa'azi a garin wani ya kada rigar sa ya ce an zo a bata mana anguwa ko an bata mana gari wani ya dauko rediyo ya kunna dan ya ja hankalin al'umma wani ya dinga zagi yana cin naman mai Qur'ani nan Allah ya ce to ƙarya ta ƙare Allah ya yi wannan magana ya ce in akwai gurin gudu a gudu a wannan rana famfuzu in ji Allah ba fuzu da illa bi zuldan nan babu wanda zai gudu gaban Allah sai dai wanda ya je ma Allah da kyakkyawar hujja wanda ya je ma Allah iya azumi nan ba zai ga wannan masifa ba wanda ya bi kowa ya bi uba dan sunna ba zai ga wannan masifa ba matar da ta hakuri ta kinta da dadi ta ci babu dadi ta hakura nan ba za ka ga wannan masifa ba dan da ya wulakanta uwa da uba yana cikin wannan hali Allah ya duk ayyukan sunna masu da kama Allah ba sa ganin wannan rana in ma sun ganta kai ka ce kyautawa ido ne za a yi hisabin yan sunna sun ga wannan ba su bakin ciki ba in ji Allah kamin a koro kamin a gargaɗo yan wuta sai Allah ce yau mai da udda'i iza da'a ina mai kira malaika ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.